Yawwa, barkan mu da sake sabuwa da mu a cikin wannan shiri mai mutane albarka wato shirin bakin ganga wanda yake zo muka duk ranar Lahadi. To suna dai Awwal Aliyu Chafakiya kuma dan kasa comedian dan kasa a cikin shirin bakin ganga. Ni ke magana akan abin da ya shafi gwamnati zuwa 'yan kasa. Wannan haka yake. Yawwa na a'a ba wai a gurguje ba na kai wani nadi ne kana kallo na wato ina gaya maka wannan da ka gani nayi wanka duk garin na ko irin wanka nan a babu kafi kowa kyau to ai nayi wani tattaki ne nayi wani bulaguro cikin kasuwa to na leka cikin kasuwa yana abubuwa sai tafi a kasuwa to amma ni kafin baka ko tsungula maka da masu kallo da saurari wurin mu je ga shi dan majalisa yauwa to kai dan majalisa na barkanka sai ka faɗi sunanka to suna na Khalid Abubakar amma fi sani na da Mr. A yawwa Mr. A dan majalisa Mr. A Allah wannan gaskiya duk waɗannan da kake ganin su dan su kake ganin kana wani lokacin suna dan bani ciwon kai a tafiyan nan ta koko wannan gaskiya amma kuma yanzu ai gaba daya ka koma kai ne kake waka su kuma suna amsawa ko kunyar kuke amsawa a ba haka bane to ka dai amshi suke yi ka dai ai wani rana da wannan zai je yankin sa ya fito a hakan shi ya sadu da 'yan kasa bugu za su yi mashi kamar ana bugun wajen suya sai ka ce dawa yawa wajen suya mai saye na wato karbi da wannan a tuni na bar shi so yake a majalisar nan tawa da ire-iren ku duk in kada ku ne in yi wartaki da gaskiya ta fito to ba wartaki da su ku ya kamata ne ba to da wa kamata kai wartaki yayin kasa ina ruwanka kamata yayi in zauna in yi nazari in yi bincike ba wai in rinka yin wartaki da mutane ba shine wanda ya ba daidai ba a hukunta shi wanda next in wanda zai zo sai takarar nan to kaga kenan ba wartaki ya kamata ai ba shi da hukunci za a yi to ai hukuncin shi ne yadda zaka bi ra'ayin yan kasa duk wani abu zaka zanta da shi na alkhairi a ce ka ji ra'ayoyin yan kasa menene ya fi rinjaye suka yi domin dan su kake yi to wannan haka yake ka san dama akan turo sakonni a wannan bai abin majalisa tawa ko ba haka ba haka yake yawwa amma kafin a turo sakonnin bari mu maimaita wa masu je a rediyo lambar da ake tura sakonnin na TV kuma suna kallo amma banda flashin yawwa in zaka tura sakon abin da ya dame ka a kasarka a yankinka a garinka a duk bangaren da kake a hukumance sai ka sassaita kalamai a matsayina na gwamnati ni kuma in duba in ga me ya kamata na yi yawwa lambar tura sakon ba ta canza riga ba ko wando ko hula ba lambar da ake tura sakon ga ta nan 0700 37 09 8 ita ce lambar da ake sarbaɗo sako da ta turawa suka ce 070 37 09 8007 haka ne? to sako za a sarbaɗo kuma sai ta kalamai wasiƙa farko kuna ji na? muna jin ka kai dan majalisa na kana ji na? ina jin ka dan yawanci nan za ka zo ku ce mun ku yankin ku kaza sai na tattara abin da ya kamata a yi na ba ku je ku yi sai in ji shiru sai yan ƙasa su zo su ta turo mun wannan mai dogon hula suna cewa su fa ba su gani ba su fa ba su ji ba to ka buɗe kunnanka muna jin ka yawwa in wannan wasiƙa ta shafi ku yan majalisa to zaka san yadda zaka yi ku fidda mutane yawwa dama muna fidda su to shi ke kadeji kai dai a sha'ani ka ce a sha'ani na biki na bin ya tuci na kauye kai ko na kauye ya tuci na binni kai wannan tun jime mai rawanin naka ba zai firgita ni ba amma kuma gaskiya za ta firgita ka an dai baka santa wannan ya ce salam muna jin daɗin shirye-shiryen ku huta lafiya naku Abdul Ahmad sai wannan ya ce salam ina ma gwamnati fatan alkhairi da fatan za a rinka duba kiraye-kirayen mu sako daga abu sufiya
malali Habu Sufiya ne ko Abu Sufiya ne ko Abu Sufiya ne to malali ko Safwan ne ni dai na dai faɗa ko Saftu ne wanda dai turo ya san sakon shi in ma wajen